ni dai an kira ni ne da ranar nan aka ce min zo Karewa division. Da na zo kuma sai ake nuna min kaman accident ne hakan nan ta yi. Sai aka ce na fito da yaron ne yana wurin mama na dama. Mun yi kaman wata biyu haka ba ma tare. To sai ina ka ce min zo Karewa division daga can dai kai kan dai sai ce min yanzu ba zai ɓoye min komai ba. Matana ta rasu. Sai na ce kaman ya kuma ya ce min ta rasu amma yanzu mu zo mu je police headquarter tukuna. Da muka zo ne sai ake nuna min cewa an same ta a wani halin da bai kamata ba. Yanda ta rasu ɗin kenan. Sai aka ce min to yanzu zo mu je in gani na ce ni ba zan iya zuwa gani ba don na je ba zan iya bacci ba. Saboda abin da ban taɓa kallo ba ne. To ka gani shi ne muhimmin zuwa na nan wurin yanzu. To menene sunan matanka ne? Sunanta Biƙisu Alhaji Idi. Shekarunku nawa ne da aure? To yanzu gaskiya zan ce mun kai kusan shekara 6 fa hakan nan. Yayanku nawa? Da ɗaya ne. To amma yana ne yaushe ne rabuwanka da ita? To between November December hakan nan dai bai daɗe ba. Kamar watan da ya wuce? Yau. Rabu ne auren ya rabu ne ko kuma kuna tare ko kun ɓata ne irin an yaji ne? Na sake ta saki ɗaya ne. Saboda waɗansu abubuwa hakan nan kai kan dai. Sai na ce mata wannan to dalilin haka shi yasa na sake ta amma bata bar kira na ba. A jiyan ma ta kira ni irin daga wannan lokacin ta ce min tana so ta yi magana da yaronta. To dama ta taɓa kira na sai na ce mata na yaro na wurin mama na. Ni kuma yanzu ina tare da babana kaga ba ma wuri ɗaya. Sai na ce mata ta yi haƙuri amma in na je wurin zan haɗa su a waya. To amma yanzu ka gane me ya kashe ta ne? Ban san me an nuna min na gani yanzu amma ba abu mai daɗi ba ne gaskiya yadda na ga halin da take ciki.